Assalamu alaikum warahmatullah. Yau darasin da zan bada darasi ne akan abin da ake cewa corrective fullback da kuma sweeping fullback da kuma aggressive fullback. Wannan darasin zan bada shi ne yau dinnan irin fullback da muke da su, kuma a wani kalan fullback ne ya kamata a ce kai kayi intertrading a matsayin ka na trader. Muna da fullback ga su nan kala uku. Muna da aggressive, muna da corrective fullback. Corrective fullback shine irin fullback din da imma an samu BOS ko change of character, market ta yi pushing up, ka fitar da order block naka a ƙasa, sannan kana waiting market ta kuma dawo domin ta shiga order block din nan naka kai intertrading. So akwai irin fullback din da idan market ta yi to bai kamata a ce ka intertrading a wannan level din ba, wanda shine za mu yi bayani. Misali kamar wannan na farko din shine abin da muke cewa ainihin corrective fullback. Idan ka lura market ta yi pushing up, ta dawo kuma aka samu abin da ake cewa breakout structure. Bayan an samu breakout structure, yanzu muna jiran fullback ga order block namu a ƙasa, so muna jiran wannan fullback din market ta dawo. Idan ka lura market din tana ta tafiya a hankali, tana ba da breakout structure a hankali har ta shigo cikin order block namu. To irin wannan fullback din, a duk lokacin da kaga irin wannan fullback din a market, to wannan level din a strong level ne wanda zaka iya intertrading a ainihin cikin wannan level din. Haka wannan shine muke cewa ainihin sweeping fullback. Idan kaga wannan sweeping fullback, shi ma in ka lura lokacin da market ta yi pushing up, bayan market ta yi pushing up ta dawo tana ba da breakout structure a hankali, aka samu breakout structure. Market bayan ta yi pushing up aka samu breakout structure. Idan ka lura mun fitar da abin da ake cewa order block namu a ƙasa. Bayan mun fitar da order block namu a ƙasa, yanzu muna jiran market ta ainihin dawo cikin wannan order block din sannan mu intertrading. To amma in ka lura market din da ta tashi bayan ta yi a hankali tana dawo a hankali, aka samu a daidai wannan gurin end pattern wanda ake cewa double bottom kenan ko end pattern, gashi na mun rubuta mai LQ wato liquidity kenan. Aka yi sweeping nashi, wai zaka suna sawa equal low ko equal high ko kuma liquidity dai, a yi sweeping na wannan liquidity din wanda za ka ga su nan kansu guda ɗaya mun rubuta LQ. To wannan level din shi muke cewa sweeping fullback. Kuma sweeping fullback ne wanda idan har ka same shi a market, to wannan level din kuma yana da ainihin wato ƙarfi, yana da quality sosai za ka iya intertrading a ciki, ba ka da risk a irin wannan fullback din. Amma wannan fullback din da kuke gani, wannan shine ake cewa aggressive fullback. Idan ka lura bayan an samu breakout structure, kana waiting market ta shigo cikin order block naka, wato fullback din da market za ta yi ta shigo cikin order block naka, a samu zunguren kandila guda biyu ko guda uku sharp cikin minti ɗaya ko minti biyu ko minti uku, kaga market ta shigo cikin order block naka. Idan ka lura kamar yadda market ɗin ta shigo, wayannan kandila ɗin ka lura guda uku ne, to cikin yan kankan lokaci a sami irin wayannan manyan kandila ɗin su shigo cikin order block naka, to wannan fullback ne wanda ba shi da kyau, wanda high risk ne kai intertrading a wannan level din. High risk ne ka ce za ka intertrading a wannan level din, domin in kai intertrading a wannan level din zai iya baka matsala. Wannan dalilin yasa a matsayin ka na trader kana buƙatar ka san irin guraren da ya kamata kai intertrading. Akwai gurin da idan ka intertrading a wannan level din high risk ne, akwai gurin da in ka intertrading a wannan level din low risk ne, akwai gurin da in ka intertrading a wannan level din ma baka da riski ko kaɗan, domin garanti ne wannan gurin dole sai market ta tafi inda kake so. So wannan shine karatu da muka baku a wannan yau dinnan, wanda insha Allah za mu ƙara yin bayani filla akan wannan fullback ta yadda kowa zai ainihin gane sa, da kuma abin da zai tabbatar ma da ƙarfin level ɗin da kake so kai intertrading a daidai wannan level ɗin. Idan kuna so ku ci gaba da samun shirye-shiryen mu, ku duba a link ɗina a bio ɗina, akwai link na group ɗina, za ku iya shiga domin ku kasance da ni a kodayaushe. Sannan ga wanda suke son mentorship na wasu, za ku iya mun magana. Akwai number waya na a cikin bio ɗina, shi ma ku ɗauka sai kuma magana ta WhatsApp. Insha Allahu muna ainihin class da muke koyar da mutane. Mun gode sosai da kasancewa da mu.